To, yau laƙanin da nake ɗauke da shi ga mutane waɗanda suke son su daina yin zinace-zinace. Ga mutane waɗanda suke son su daina yin zinace-zinace. Idan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya jarabce ka ko ya jarabce ki da aikata zinace-zinace, to in Allahu ya yarda, in dai kin sa niyyar za ki daina, to ga laƙani wanda za mu bada insha Allahu Allah ba zai baki ma ki aikata yin zina ba. Allah ba zai baka damar ka aikata yin zina ba. To bakin gwargwadon misali idan ka tashi za ka samu bayan bushiya gabanta da bayanta. Za ka shanya ta, za ta bushe sai ka ƙona ta. Idan ka ƙona ta, za ka nemi ‘ya'yan kalgo ga su kamar haka. Waɗannan su ne ‘ya'yan kalgo. Idan ka samo ‘ya'yan kalgonka za ka daka, sai ka haɗa da wancan bayan bushiya da ka ƙona sai ka haɗa sai ka ƙara dakawa. Malam in ka haɗa wannan abun, to abinda za ka yi, hayaƙi ne za ka yi ƙayi. Za ka yi shi tsawon kwana 7. Hayaƙi za ka yi, amma hayaƙin ana son ya bugi gabanki ko ya bugi gabanka. Kana iya neman doguwar riga, ba za ka sa wando ba, ba za ki sa wando a jikinki ba. Za ka yi shi da safe, za ka yi shi da daddare in za ka kwanta bacci, za ka yi shi tsawon kwana 7. To ba mu ke yi ba, Allah shi ke yi, ba mu ke hanawa ba, Allah shi ke hanawa. In Allah ya yarda, in dai ka aikata wannan al'amarin kamar yanda na hiɗi ko kamar yanda muke yin magana, to in Allahu ya yarda Allah subhanahu wata'ala ba zai baka iko da dama na ka ci gaba da aikata zinace-zinace ba bijayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan laƙani ne wanda muka baku, laƙani ne mujarrabun, laƙani ne muka baku na yankan shakku. In dai Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa kana yin zina, kana son ka daina aikata zina, to ka daure ka jarraba wannan laƙanin. Kuma kamar yanda muke hiɗi, yanda aka hiɗi, yanda wannan abun yake, ka daure ka aikata shi kamar haka. In Allah ya yarda Allah zai cire maka fitina ta zina. In Allah ya yarda Allah zai cire maki fitina ta yin zina. Bijayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan ba muke yi ba, Allah shi ke yi. Na gode sosai da sosai, ka daure ka aikata wannan abu. Na gode.